Binta. To ya kuma na ga fuskan ki a ɓaci haba Binta. Me yake faruwa ne? Wai ni ka dan Allah Lado so nawa zan gaya maka ne. Ba na son ka kai wani irin maye ne. Ina so ki gane duk garin nan baki da masoyi da ya zarce ni. Wai ni kam so nawa zan gaya maka cewa ba na son ka. Me yasa ka fiye na ce? Na gaya maka ba na son ka amma ka dage na ji sai ka ce talauci. Kai wani irin maye ne dan Allah dan Annabi. Haba Binta, ya kamata ki fahimce ni fa. Ya kamata ki fahimce ni ba makiyinki bane. Ya kamata ki gane a duniyar nan ta Maliki Yawmiddin ba ki da masoyi da ya wuce ni. Lado, bari ka ji na faɗa maka. Muddin har Iro yana raye a cikin wannan garin, ba zan taɓa son ka ba. Okay, yanzu da gane na kika dosa Binta. Wai dama Iro shine yasa kika haɗa mun fuska, kika zo kike mun wani gani. To albishirinki bara in gaya miki wani abu da baki sani ba game da Iro fa da kike ganin sa a birni fa ba wani abin da yake tsinanawa fa. Wallahi zama banza yake dare da rana ba wani aiki da yake da shi. Bare yazo ya tabuka miki wani abu. In dai kina son kanki da ci gaba da alheri a garin nan ki fita sha'anin Iro. Ki tsaya ki fuskance ni, in fuskance ki, mu gyara soyayyar mu yanda in aka zo Allah ya yarda aka ɗaura mana aure za mu ji daɗin rayuwar mu zauna lafiya kalau a ƙauyen nan. Lado, a haka nake son Ire. Ko da ɗan zaune gari banza ne, ko ma menene a haka nake son shi. Kai ne ba za a so ka ba. Don haka tafi ka bar mana kofar gida. Haba. Yauwa, ga ya tanko yana dawo. Shikenan. Lado? Ya tanko. Na'am. San da zuwa. Kai ne a wannan lokaci? Wallahi ni ne ya. Barkanka da zuwa. Wallahi na zo ma mutum ya gaba ɗaya ba na fahimtar ta kwata wallahi. Ke dan buhun ubanki ban ja miki kunne ba nace ki ringa bashi lokaci ba? Tsaya arziki yana bi na tsaya kina tura da tsaya? Shikenan ma ya wallahi ka san yaran zamani ne. Ka san abinka da rashin sani wanda take son bata san halin da yake ciki ba ne. Kullum ina ja miki kunne kar ki dama mana sallalan tsaya a gidan nan. Billahi lazi. Yaron arziki, yaron kirki irin wannan. Kaga za yi? Amma to na gode fa. Godiya nake. Yayi wallahi. Wallahi kar ka damu. Ai an riga an gama. Da Binta bata fahimce ni bane. An gama na ce maka. Ta fahimci irin kaunar da nake mata da irin alherin da ai bari in gaya maka tunda mu mun fahimce ka. Ka manta da ita. Shikenan. Ai umurni mu dole za ta bi umurni mu. Mai nagode, ina godiya. Billahi lazi ki bi ne a hankali. Billahi lazi wallahi zan gobje ki baki isa ba wallahi. Kaji ka kwantar da hankali ka kaji ko? Kai kwantar da hankali ka. In Allah da ai tunda ita za ta bi mu ba mu za mu bi ta bayan gama. Yaranta ne za ta fahimta. Karka ba wani yaranta iskanci ne. Ya faɗaɗa. Yau mai gida na ji hayaniyanka a waje kai da suwa. Ina ruwanki, yar sa ido. Ina ruwanki nace. Kin ga fa matsala da ke ba. Ba dama ki ji hayaniya ke da ke cikin gida mu da muke waje me ya haɗa ki da abin da yake waje. To me abun hasala nan mai gida? Tambaya fa nayi. Ni kuma amsa na baki. Wai mai gida ba za ka bar abubuwan da kake nan ba? Ka bar yarinyar nan Binta ta yi zaɓin ta. Kai ka karɓa nan ka karɓi a cin abun yana yawa za ka ja mana salankari a gidan nan ba. Sai ne ba ruwanki a garin nan. Ba ruwanki. Arziki ne ki bar ni in ci arziki in bar arziki a inda yake. Wani arziki mai gida ba wani arziki wallahi. Billahi lazi ki mugin shi. Haba fi sabilillah. Kanwata ce yawa ai. Cewa nake kanwata ce. Ya ce ma a guna. To ni kanwata ce uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. To Allah ya baka. Kuma ba wanda zai ga mi. Dai na san wata akwai ranar kin dillanci ai. Ba kin dillanci ba kin kasuwa ne. To shikenan. Nace kin kasuwa ne. Shikenan. Dama ai kullun kake. Dai gaskiya nake ga maka. Billahi zai yi maganin ki. Wai shin mai gida lokacin da kake zuwa guna fira kam menene iyaye na basu yi ba? To ni ina
dan Allah. Dawon ki baki. Ba na jin daɗin haka gaskiya. Idan kika min iya shege a garin nan baki bi abin da nake so ba. Zan yi magani. Ke barin gaya miki ki bi zuciyanki duk wanda ranki yake so shi zaki. Shikenan ki lalata. Mai gida ki lalata mana ita. Mutunci yafi kuɗi. Wallahi mutunci yafi bai kuɗi. kuɗi ba. To shikenan akwai ranar kin dillanci. Akwai ranar kin dillanci yana zuwa. Bilal da mai da hankalinki. Mai da hankalinki. Mai gida kai zaka mai da hankalinka ba ni ba. Okay yanzu dai shikenan shikenan kina ki rena ni kenan. Ni dai na gaya miki bi zuciyanki. Kar ki fita. Ki da mamurwa. Har mai gida. Ta ina ruwanki. Kanwata ce uwa ɗaya uba ɗaya ya zaki bakin ciki yi min na sani a garin nan billahi lazi tun ba yau ba na fahimce ki duk wani arzikin da yake bina kina nan kina mai gida ni damuwa na ka barta ta yi zabin ta ba zan barta ta yi zabin ta ba in saki ɗiba ruwa ke zanna na ma fasa zanna ba na son ruwa to kai hakuri mai gida ki bi dare ki kwace in hakuri ku ci garin ni na fita mai gida billahi ba wani mai gida kar ki ga mu wani magana to kai hakuri Allah ya wuce zuciyanka amin kin je dimi na ga miki ko ki bi zuciyanki kika biyo yayanki wallahi sai kin fada rijiya ni na rasa ma wannan yarinyar mene take kallo ne ma a wurin wannan ba yaro gashi dan takurele duk garin nan ma waye ne kai ni kai ba zai ma yi ba wallahi ba zai yi ba dole ma kawai Binta ta so ne a garin nan yadda nake da izza nake mata ma a dandali kowa ne take so yarinya nan ce ta nake so kuma kawai Binta ki zo kina ta yawwa na sa abin da zai ya yi tankurin ɗora kuɗi tunda mayan kuɗi ne bari samu wani ɗan canji in danna wa ya tanku na san dole ma ta yadda dole yadda ma kawai bani yani Thanks, Zamkal. Na yarda da zuciyar da za mu ci a kai. Sannu da dawa yi. Sannu da dawa yi. Ya. Kuna wasa ne? Sannun ku fa. Ƙauye. Sai in duba Binta ta kwacin. Salamu alaikum. Ashe gaskiya ne da aka zo ka gaya min cewa ka dawo. Har ma an zo an gaya miki na dawo kenan. Da suna yara suka zo suka gaya min cewa. Mutanen ƙauye, a radun Allah ƙauye ba su. Yanzu wato daga ka shigo idon kowa yana kanka. Har ma an san cewa na dawo an zo an gaya miki. Mana da suka gaya min wallahi na fita har na leka fa na ga kashi ko kuma ban ganka ba sai na dauka ma wasa suke min ba. Ha gida na shiga ai ina zuwa sai na je na aje jaka. Ai ina ga iya gaisuwa kawai na yi a cikin gidan. Kawai suka ce min ina za ka yi sai ina zuwa. Koi sai na yi waje. Ya hanya. Allah kaman ba ƙauye kike ba. Ko? Allah ina gani. Kin fi fa ƴan matan birni ma kyau fa. Iro? Wallahi. Iro mutanen birni. Barka da Kai ne a tafi haka? Wallahi. Ka zo lafiya? Wallahi lafiya. Ya hanya? Alhamdulillah. Ya kokari? Ya ka samu iyayen kuma? Alhamdulillah. Kai san da zuwa? Ya kokari. Kai amma ku kuke kokari. Kwanaki ma na ga sako da taki. Wallahi ne ta kokarin kiran ka amma godiya. Ai ni ma nayi ta kokarin kira ka to da yake nan din kun san ba network. To ina ta tunani ya za in same ka. Ban san sakon ya isa ko bai isa ba. Sako har na watsa gona ya banya yanzu ko ta ina. Ka san mu mutanen kauye ka san da kokari ba. Wallahi kana kokari. Kullum baka gajiya. To bari mu dan an dawo kauye. Haka dai. Kai amma na gode fa. Baka gajiya. Ka san da kokari. Kin gani fa.
kin ga arziki dai gashi nan har gida dan haka ki bi shi ai ba ta da matsala ya ai ka san yara ne sai da jin kunni ki bi shi sau da kafa kin ji ko insha Allah Allah ta da yawa yawa nagode fa nagode sosai wallahi kai yaron arziki ne billahi lazi shi yasa kullun ina kwace ina tunanin ka Allah sai ashe kana can birni kana tada arziki wallahi to ya za ai sai da amma nagode wallahi nagode sosai nagode ya na barka lafiya nagode fa yaron ki yana da kirki ta yake man kana da kirki a haba a to daidai yanzu kin gane ina gani abin da za a yi zan kawo miki saraban ki saboda na bar shi a gida saboda ba na so in dauko in fita kai san idon mutane da a ƙauye kowa ya huda ganye yana kallon ka da yanzu ma gashi na dawo a boye a matsayin da kaka ji labari mana ina gani abin da za a yi zan kawo miki saraban ki saboda na bar shi a gida kuma ki sani kin kusa ki bar ƙauyen nan ki koma birni shine gaskiya ni da ka ce muke ni ma gaskiya dole ne ai ba ai ke yanzu kamata a ce in aka yi auren nan kai a tattara ki sai birni ran da kika dawo gari na ba wanda zai gane ki yanzu ma kika fito ai ba kowa ba zai gane a kauye kike ba kin gane ai ni dai ka daina hura min kai je wa ka je can kana ta kula wasu mata abin la ido na baya gari kowa shi yasa mai yanzu ai a katon wayata na saka hoton ki da zaran na ga wata soyayya da daɗi amma idan kai dace soyayya da ka ta mana Binta da mana ina za ki je haka Binta kai so nawa zan gaya maka ne me yasa baka da zuciya ne kai wani irin maye ne dan Allah dan Annabi ba dan Allah ni fa ba da ke fa muka gama magana fa akan cewa za ban gane ba Binta wannan kuma daga ina zaki je ka sai zo ne gari banza wai zo ne gari banza zan je aika ne wannan mayin ya tare ni dama har yanzu wai baki daina kula wannan abu daga ina kai ka san daga inda na fito ai kai ka san daga inda na fito wallahi kalle ni da kyau bari in ga maka lado kaga da Allah dakata da Allah ke za hoton kina wani rarraban sama gaba da ya raba miki babu ba wannan Binta an ku bani ke fa bari in gaya ma wani abu kai yayin ta bai gaya maka cewa ya bani ita bane wai baka ya kamata ka san cewa ba a nema kan nema nawa ka biya banda kai ma da fitina ka duba wannan ka duba ka yanzu fi sabilillahi tsakanin da Allah in banda neman fitina me ya hada ka da wannan ba sai na bude baki na ce komai ba to idan dai kam kai dai kanka kai ni ma idan kana takama kuɗi ne me yasa kuɗin naka bai sai soyayyarsa ba me yasa ba ka jira ka gani mana ai yanzu ba jira nake ka jira mana ka gani kaga mala da Allah ka tafi ka ba mutane guri da Allah wai ina zaki je dama ai ka zan ji zo mu tafi rabu da shi Binta kar ki wahalar da kanki fa kina tsayawa kin tsaya kina biye ma wannan zai bata miki lokaci na zaune gari banza ne Binta ka duba fa ka duba Binta akan wannan ya da Allah ba mana amana yar autan mawa ka ɗauki yarinyar nan ka mai da ita tamkar shagonka kana karɓar kuɗin jama'a akan wannan yarinyar a sanadiyar haka har iya so ya kawo muku saɓani da kai da iyalinka a cikin gida mutanen anguwa suna jin wannan al'amarin gaskiya baka kyauta ba yanzu ya kenan ƙara ta kawo maka ba ƙara ta kawo ba ta faɗa ma gaskiyar abin da ya kamata kai a matsayinka na babba amma baka yi wannan ba ka zo kana tara mutane a kofar gida ka karɓa kuɗin wannan ka karɓa kuɗin wannan yarinya amana take a hannunka ba don na ga mutuncin kai dan uwana ba ita kanwanka ba kai kanina ba zan bari yarinyar nan ta zauna a gidanka ba yanzu yarinyar nan ta zauna a gidanka wai a waye gari a ce wai kana karɓa kuɗin samari a hannunta har mutanen anguwa suna jin ku kai da iyalinka a cikin gida kuna fara ya ni na ga mutanen da suka zo wajen wannan yarinyar ba wanda na ce dole ya bin kuɗi duk wanda ya bani kawai zan karba ne an bani kuɗi sai in ki karba ai ba kyau mai da hannun kyauta baya ai yaya to menene kai mishi da mutum zai dauki kuɗi ya baka aikin mi kai musu to na tilasta su ne su suka ga dama suka bani kuma sai na karba kuma shikenan shi ba wannan ba tun da har Allah ya kawo mu wannan lokacin mun zo a wannan wuri
ina son in ji gaskiyar haƙiƙani daga bakin wannan yarinya ta gaya min wanda take so a ciki don ni ba zan mata dole ba. Ke yar mama, a cikin samarin da suke zuwa wane ne kike so daga cikinsu? Da ke nake magana. To magana ya kare. Duk abun da za a yi abun da yake shine magana a zo a ɗauka mana irin wannan masifa a zo a kawo mana a cikin wannan gidan ne ba na son su. To magana ya kare. Ni kam kafi kowa sharri da sanin halin auren dole, don haka a gidan nan ba za a auren dole ba. Duk abun da ya faru da ni akan auren dole a gidan nan kai ka sani. Sannan don haka ni ba zan ɗauki wannan ba. Yarinyar nan tunda ta ce ga wanda take so, wannan ni da shi zan yi. Don haka ni ba wani abun da zan iya akan wannan abu. Ka ji na gaya maka, ka kiyaye ni. Ya dama ni ba wanda na tilasta yi. Duk abin da suka bani karba kawai zan yi. Yanzu ko kai aka baka kuɗi zaka ki karba ne? Ko kai aka baka kuɗi ba za ka ki karba ba. Shi yasa ni ma na karba. Ai ba kyau mai da hannun kyauta baya. Ba kyau. Tanko, ka sani bara akwai tunkiyar da na baka. Yayan ma ba za ka kiran ba yau? Wani ya Tanko, bayan kaya ki ce min ba a cikin jama'a ka karya mun alkawari. Bara waccan ka sani na baka tunkiya. Kuma na ƙara ma 50,000. Kuma uwa uba shekaran jiya nan bai jima ba na baka 20,000. Saboda haka a tattara mun kayana, a har haɗa mun a bani kayana. Dama na zuba ruwa ne domin taka dan shi. Dama ka bashi ka bani ne? Bashi ka bani? Naga kudin nan kai ka dauka ka bani da hannu. Kai dakata, don Allah kuma na shiru. Ba mu san lokacin da kuka yi abun nan naku ba. Ku tafi can ku je ku yi abun nan, kar ku zo ku tara mana mutane ana. Ku je can inda kuka je ku yi abun nan naku. Aikin banza aikin wofi. Ku tafi ku ba mu. Bilal da ko kotu aka kai ni. Wallahi tallahi ba abun da za yi. Inda kuka muku da su. Ni na ga ba tira sakanai ba. Kuma ba ni na kira ka zo ka bani kudin nan. Ba abun da za a yi mini. Don dama bani kai. Ka bani abu kuma ka zo kana min hayaniya kana min surutu. Aikin banza aikin wofi. Ba za a mai so ba. Ba za a mai kaje kotu. Na dawo gare ka. Wannan yarinya amana ce iyayenmu suka bari a hannunmu. Yarinya nan tunda ta dubi daraja da mutunci na iyayenka, ta ce kai take so kuma ka riƙe amana. Ka riƙe amana. Ba za mu yi wa yarinyar nan dole ba, abin da take so shine za mu yi mata. Wannan mata dan uwan nawa ita ne ta kawo wannan matsala, kuma Allah shi miki albarka. Allah shi miki albarka. Ki kokari ki tafi gida, ki je Allah miki albarka, kuma ki hakuri da wannan kanin nawa. Kai ma ka ji na gaya maka, don haka ka tashi ka samu ku je, ni ma yanzu zan yi kokari zan je yi sallah. Yar baba ki shiga gida ko? Yawwa, ni ma yanzu zan tafi masallaci ga can ma na zan kira sallah.